Rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci mai albarka jama'a. Ina miƙa gaisuwa ta gare ku kuma ina ƙara girmama ku. Wato ina so na ɗan yi wani magana ne game da abubuwan da yake faruwa a wannan ƙasa ko kuma a wannan yanki namu arewa. Wallahi tallahi wannan abun da yake faruwa yana da alaƙa da mugun nufi da muke yi a ranmu da kuma duk wani abu wanda ya zama cewa ba alkhairi ba ne muke saƙa shi a ranmu domin mu aiwatar da ma wanda muka aiwatar. Wallahi tallahi wannan abin da muka shiga yana da alaƙa da ayyukan da shuwagabanni suke yi da kuma zaluncin da ake yi. Wallahi tallahi idan har ba mu tashi mun tsarkake zukatanmu ba, to ai yanzu ma muka fara ganin wannan. Hakika ta tabbata gare mu cewa akwai waɗanda suke da cutar ƙwaƙwalwa, akwai waɗanda suke da dattin zuciya. Babu wani abu da wallahi tallahi za ka riƙe Allah da manzansa ko kuma ka riƙe abin da ya zama cewa abu ne wanda kake gani alkhairi ne kuma ka zama kana da mind mai kyau wanda za ka fuskanci al'amura. Wallahi Allah bai yassare maka ba. Ko a waye kai, ko a ina kake, ko waye kai, wannan in dai har kana da nufatar al'amura cikin nutsuwa, cikin ji cewa wannan ba za ka cutar da kowa ba, wallahi Allah zai yassare maka. Amma mu abin da muka sa a ranmu shine mun sa tsana, mun sa ƙyashi, mun sa hassada, mun sa zalunci, mun sa duk wani abubuwan da Allah ya hana, ya kore, da duk wani abin da nature gaba ɗayanta ta kore shi, mu mun ɗauke shi mun mai da shi ɗabi'a. To wannan ɗin ba komai bane wallahi tallahi face muna cutar da zukatanmu da kuma al'ummarmu da kuma 'ya'yanmu da kuma ƙannenmu da iyayenmu gabaki ɗaya. Ta yaya ne za a ce ma mutum shi kullum burin shi mugun nufi kuma ya yi tsammanin wani abu zai tinkaro shi na alkhairi. Duk wani abin da muke yi fa wallahi zai reflect, zai backfiring a kanmu zuwa gaba. Muna ganin sa ne kamar mun yanzu ai ya riga ya wuce. Wallahi tallahi zai affect namu directly or indirectly, negatively or positively ne. Saboda haka duk action da mun yana da alaƙa da abun da mu zukatanmu suka aikata ne. Saboda haka inda za a ce muna da pure minds, to zai zama abin da zamu yi shi ma zai zama pure. Ai wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbih wallazi khabutha la yakhruju illa nakida. Wallahi baka isa ka shuka abu gurɓatacce ba ka ce kuma zaka girbi abin da yake mai kyau. Saboda haka kullum mu abin da muke ganin shine ya dace shine kawai ɗan adam yayi haƙuri ya wanke zuciyarsa, ya rungumi ɗan uwansa, ya kuma sa albarka a cikin rayuwarsa. Wannan ina isarwa ne ba tare da nuna wariyar addini, wariyar fata ko wariyar wani abu ba. A'a, a ko ina kake malam, ka yi wa mutum abin da yake alkhairi, ka wanke zuciyarka, ka nufe shi da abin da yake mai kyau. Wannan shine saƙona gare mu. Allah ya sa mu samu istiqama a cikin duka abin da muke yi. Kuma wallahi a riƙa istighfari, ana addu'a. Wallahi in ba haka ba, mutum yana ji yana gani shi mutumin kirki ne, wallahi rana ɗaya zai fuskanci kanshi a cikin ƙalubalen da in yi wasa wallahi shi da rahamar Allah sai dai wata rana. Allah ya tsare mana, Allah ya tsaya mana, Allah kuma ya tsare mu.